da arziki, siya da arziki, talauci nufi na Allah ne, arziki nufi na Allah ne. Idan ya so yau za ya baka, idan ya so yau za ya kwace. Siya da arziki, siya da arziki, siya da arziki, siya da arziki, talauci nufi na Allah ne, arziki nufi na Allah ne. Idan ya so yau za ya baka, idan ya so yau za ya kwace. Mota ce ta kaɗe ni. Ni mashin na gani ai ba mota ba malam garba. Kai da gida. Malam garba. Kai da gida. Mota ce ta kaɗe ni ta gida. Siya da arziki, siya da arziki. Siya da arziki, siya da arziki. Wayo Allah. Wayo Allah. Ya haƙuri malam garba mun iso gida mun Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ya haƙuri ya haƙuri. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Dan dafe. Dan dafe. To kwanta shi. A hankali, a hankali. Ka gama matar wata ta halka wata ɗan cinye na okay. Malam Garba, an yi matan nan ta hauka tana da imani. Me ta saka? Me ta saka? Matsiyaci, me zan yi da kai in ban da ƙaddara ma ta rayuwa da biyayya ta iyaye? Ka je ka nemo matsiyaciya daidai da kai, domin ni na fi ƙarfin zama da kai. Zama da kai ya zo ƙarshe, ko ka sake ni, ko kar ka sake ni na bar ma gidanka yau. Da ni akan neman wata abin nan ba. Yanzu da irin abubuwan da nake mata ba ta gani, ina da ta saka min da wannan abu. Wallahi matan nan ba ta isa, ni na ce wa ka, ya abin da nake mata ina ce wa ka, wallahi sai na je gidan nasu. Wallahi na je gidan nasu. Arziki nufi na Allah ne, idan ya so yau za ya baka, idan ya so yau za ya
Saniya da Allah na yi firamare, na yi jiniyo, na yi secondary, kai har yan sini ma amma ban samu aiki ke ba. Shi ne na zo ni don Allah wannan aikin nan ku taimaka sama mun nima wanda zan samu na yi. Malam kai ba da ka iya aikin nan kuwa kai ba cikakken lafiya ne da kai ba? A ɗan yayi mana talaka ya ba mu Allah ne. To ba na ibuwan dan kai wani gida ne idan na kai yin baka yin rubuta. Okay, to ba da ba. Malam kai ba na gama to sai mu dauri. Idan ya so yau za ya baka, idan ya so yau za ya kwace. Ina masoyanmu masu son kallon fina-finanmu masu dogon zango kamar irin su tsiya da arziki. Fim ne wanda aka kawata shi ta fuskar nuna tausayi, rashin tausayi, girmamawa, rashin imani, taimakawa na kasa da dai sauransu. Kai wani abun ma sai ka gani. Ku kasance da mu. Auren kauna yau an daura, na zo murna Abdul na ga amarya ango duk sun ci. Wallahi na zo ya garin ne. Wallahi kalau da dan yi sayya ne a nan shago wallahi. Malam garba ina zuwa haka. Wallahi kauri nake an ce min wai a shagon malam Ibrahim New Plaza ka tin soki ana ake samu kowane irin. A shagon malam Ibrahim dan nake kofar gaba shi nake nema. Tun da suna da ba har yanzu shi ne shine ko ni da nake ne ke dan ya ga babban wacin mu ma da yake shago dina. Shi ne wannan? Gashi. Ba da ka sakar kai ga kauri da ita. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Malam garba lafiya na wallahi. Ya gida? Ya aiki. Allah malam garba gaskiya ne. Wallahi na zo ni in canza kayana ne na ga gaba daya ina neman kaya da riga da hula da set guda in ke so in canza. Allah malam gaba daya malam garba na gan haka. Me ba ne haka? Wallahi da mota kai ne. Wallahi. Kaya kake bukata. Gaskiya ne akwai kaya. Saboda in kun yi wani shooting. Kai na ina bukata. Allah malam. Kaga akwai irin su JC haka. Wannan za ta daidai. Za ta daidai malam garba ga kuma jalla. Na ta daidai ne wancan lafiya wa samu ba. Wannan ma za ta yi. Wannan ma za ta mu coach. Da mata manya da yara masu bukatan kaya, mata masu kwalisa masu bukatan kaya na sawa. Ni ma da kuke gani na a matsayin na nan mawaki Abdul aka Starboy Dina, bayan da nake samun kaya takalma hankali na kwance illa Malam Ibrahim New Plaza. Muna sayar da irin su riguna ga sunan su Malians, wandunan Malians ga sunan duk a cikina, su hirami, huluna da dai sauransu. Takalma irin na mata, walawale na yara, court. Makaranta ka koma kuwa? Ana riga ka koma, kai da baka je ko sau ɗaya ba. Kai wannan wani aski haka ko jira. Wallahi turu ko malami ne kawai. Kabar Allah. Assalamu alaikum. Akwai huma. Akwai a baya. Akwai a baya. Samun suna ne da nawa da kuma da bayan an hada kuɗi ke da naira 15,000. Ka san harkar tattara suwa ne kana da akawun? Ba za a rasa akawun bayan Allah ya. Samun shi samu akawun na mana. To shi ke. Yau, shi wannan kike akawun. Shi ne Ibrahim Aliyu? Shi ne Ibrahim Aliyu. Za ga shi ga shi ko kudin ya shigo. Na gode, Allah kiyaye. Haidar. Ba gane ni bane ba. Wallahi tallahi na gane ka. Ai gaba ɗaya na zo na kaɗe wani yaro ne a can kuma na tafi na bar su da ni. Inna Allah, bai sa to ka dauke shi ba. Wannan kudirin ya kuma can kaɗe. Okay, zo gida haka je. Okay, to rage mu hanyar hawa shi. Hello, ladies and gentlemen, guys, babes, it is me, Abdul aka Starboy Dina, aka da Hausa Hip Hop, aka da Turanci. Kai,
Jamila na gudu ta ban wahala ta sa ina kashe wa gidan su dala. Na ɗauki Jamila a mota har Yola, ta zanna a cikin Toyota Corolla. Dariya take ta yi don ta shagala, don't worry kawai babu matsala. Jamila tana son in mata kayan sallah, gashi cikin ɗaki na zan haɗa sola. Ba kofin shan shayi ba ni da kula, ya kake gani za a yi da dola. Ka taɓa kallon wani fim wai kwaila, kaina ya ɗau caji ku bani ruwa lola. Jamila na gudu, Jamila na gudu, Jamila na gudu, Jamila na gudu. Idan ya so yau za ya baka, idan ya so yau za ya kwace. Siya da arziki, siya da arziki. Idan ya so yau za ya baka, idan ya so yau za ya kwace.